Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin mu a kowane lokaci. Mun gode. Abdul Kabir ne yau, mawaƙi ne na filinge. Yau zan yi wagata soyayya ku bani hankali ku. Soyayya wuce wadda take da matukar mahimmanci a cikin kowace irin al'umma. Don haka mu Hausawa muna musu tsananin jin daɗi. Soyayya musamman wace aka gina da doron gaskiya. Soyayya ita ce ke gyarawa mutum tarbiyarsa da kuma mu'amalarsa da kuma addininsa. Kuma ita asalinta tana fara fadawa zuciya ta hanyar gani ne na ce. Soyayya halitta ce da Ubangiji ya halitta ya dasa a zuciya duka halitta mai rayuwa kuna ji. So za mu iya kasa shi gida-gida kamar hakan ga soyayyar ma'aiki annabi Muhammadu mu sallallahu alaihi wasallama ya Muhammad. Aliyansa da sahabai su ma nasa su jiki waka ce ta soyayya. Malamai suna soyayya, iyaye suna soyayya, abokai suna soyayya, gawaye suna soyayya, sannan kuma ma'aurata dukan wa'annan idan da ba samun soyayyar su. Kwai shi da zaƙi, zaƙi shi ya fi na rake, zaƙi shi ya fi zuma. So ne mawankin zuciya, so ne mawankin damuwa. Ka so a so kai yana da daɗi, ni dai walla na yau dace. Na yau sa'adiya babba, kafin cikin garinmu, irin ta kyakkyawa banga